Gaya muku can yana shan giyar leda ga su can suna rawa, kun gan su ko? To aikin su kenan a wannan gurin, kun gan su. To wancan duk iskancin na giyar leda ne wallahi, duk wancan iskancin da kuka gani na giyar leda ne. Ka gan su manya-manya da su amma sai bala'in rashin kunya. Ai bai rabe dan mama bai yi ba, wallahi duk iskancin nan nasu a giyar leda ne kawai. Kuma kuka cewa yara ne fa, manya ne fa, wallahi manya ne sosai. Kun gani har yanzu wancan ya ƙi bari. Ku diba dan Allah dan Annabi, shi wancan ya gaji amma shi wancan ya ƙi gajiya har yanzu. Kun gani har sabon samfuri ma yake canza, ya gaji.